الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبل تفسير منوت رمضان شكر دبود داري حدود 40 هدو هجرة مزون الله صلى الله عليه وسلم دقى مكة زوى مدينة وندير شكر دبو بيو لا 20 دا أكو ميلادية أيو إن شاء الله زامو مجلسنا 20 دا بيو كما مناتكين سورة الشورى جي منزيا كرشن آتا درسنا 20 دا أو جي بايوا هكا سو زامو مجلسنا 20 دا إن شاء الله جي منزيا كرشن مناتكين سورة الشورى جي منزيا كرشن آتا 20 دا بوكي yo kuma insha Allah zamu tashi a farkon ayata 28 inda ubangiji ta'ala yake cewa huwal ladzi yunazzilu ghaitha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa huwal ladzi yunazzilul ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah وهو الولي الحميد وبنجي تعالى وهو الذي ينزل الغيث الله تعالى شنو مي سوق الدروان سما من بعد ما قنطوا بايا متان سن دي بتمان فريا الدبيس سن دي بتمان روا كوي الله سي كاو روا وينشر رحمته يياد رحمسا شنو روان كو انا زما اكوي شي يا سوقا متان سي تا فرين تشيكي وهو الولي الله شيني مجبنتين الامر باينسا الحميد كما شيني ابون يبو ا cikin bayinsa ubangiji ta'ala shine mai saukar da ruwa a lokacin da mutane suke bukatan sa ya ga mai garuruwa ko ina ayi fari har ayi tamanin kaman ba za a samu ruwa ba sai kaga Allah ta'ala ya kawo ruwa wani mutum ya zo ya samu sayyidina Umar bin al-Khattab yace masa ya amirul mu'minin ya amiral mu'minin قهط المطر وقنط الناس واتو روايات ايا متاني هسون دي بتماني سيسينا عمر يچه مديرتو تو ايا مكو روا كينا لوكتين دا اكا فد تماني داما لوكتين اكي سامو روا سيكران تبادنا رآم وهو الذي ينزل الغيث وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنط وينشر رحمته تو دا اكا سيكران تبادنا رآيا توني لوكتين انشغ مسيفا سيتا كي مقرة أم فدة تماني سي الله تعالى سي آيتا وكل الحادثات وإن تناهد فموصول بها فرج قريب صداك بلاي إن يكي متكات وسيكا كما ياي ويازو أنهم كسا كسا الله تعالى إنا قيا باين ستوا إنا يمسو رحمة لسوق الدا واتو أنهم روان سمد يكي دمين شايد دقونا كي متاني سشا dabbobi su sha rijiyoyi ya zama suna da ruwa da kururruka da koguna domin da za a daina yin ruwa ruwan kogi ma zai kafe zai daina zuwa rijiyoyi da su kafe famfo zai daina ba da ruwa haka da ba ruwan da za a sha ballantana a yi noma ko a ba dabbobi da an shiga cikin matsala na talauci da yunwa saboda rahmar Allah ta'ala sai yake saukar da ruwa daga sama shi yasa Allah ta'ala yake ambaton ruwa arziki in kaji an ce Allah yana saukar da arziki daga sama kenan yana saukar da ruwa daga sama don shine sababin dukkan arzikin duniya gaba daya idan babu ruwa babu arziki sanala shine majibincin al'amuran bayinsa yana sarrafa halittan sa yanda ya ga dama shine mai amfanan su duniya da lahira kuma shine abun yabo a cikin dukkan abun da ya kaddara yake aikatawa sai Allah ta'ala ya ce wa min ayatihi ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير ومن آياته ينا لكتكين آيو ينسى على مود سكينون قدر صدئيكون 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 خلق السماوات والأرض هل تنسمي دك السي سوى سوني من يمن يهل تودا دان أدن يكي إيكي إيغني وما بث فيهما من دابة دابن الله تعالى يياد أتكين سمي دك السي من دابة ندوني أبو ديكي تفيا
watoduni au mirei wato kaman malaiku aljani mutane da sauransu wa huwa ala jam'ihin iza yasha'u qadir kuma shi mai iko ne a bisa hada mutanen a wuri guda ranar kiyama idan ya ga dama Allah ta'ala shine ya halicci samai da kasai kai ga ya mana wannan don mu san girman sa don a halitun Allah da dan adam yake gani babu abin da ya kai sama da kasa girma kuma shine wanda yayi halittan sa na dukkan abin da ke tafiya a bayan kasa muke ganin sa shine dabba wato suka ce mala'iku sun shiga aljani sun shiga mutane sun shiga da sauran dabbobi Allah ta'ala shine ya halice su in an ce adabba kullu ma yadubbu ala al-ard duk abin da ke tafiya a bayan kasa shine ma'anan dabba kenan a harshen larabci amma al'ada kuma an ce dabba abu mai tafiya da kafa hudu kaman saniya jaki tumaki awaki sai a ce musu dabbobi amma mai tafiya akan kafa biyu kaman mutum ba a ce masa dabba al'ada da kaji da agwagi amma a harshen larabci kullu ma yadubbu ala al-ard fa huwa dabba duk abin da yake rarrafe yake tafiya a bayan kasa to sunansa dabba a cikin suratul nur Allah ta'ala ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu ma yasha'u inna allaha ala kulli shay'in qadir Allah ta'ala shine ya halicci kowace dabba da ruwa wato duk abin da ke tafiya a bayan kasa sai ce daga ciki akwai masu tafiya mai tafiya akan cikin sa kamar me kenan maciji da wasu tsutsotsi akan cikin su suke tafiya sannan akwai mai tafiya akan kafafuwa guda biyu kamar mutum kenan ko da kaza da agwagwa da wasu tsuntsaye da zabuwa akan kafafuwa biyu suke tafiya kaga su ma dabbobi ne kenan ko a larabci amma sannan akwai mai tafiya akan kafa hudu sune kamar raquma shanu tumaki awaki dawakai alfadari jaki da sauransu da sauran dabbobin jeji suna tafiya da kafa hudu Allah ta'ala ya ce ina halitta abin da ya ga dama wani ma sai kafansa shida ne wani kafansa ma ba za ka iya kirgawa ba suna da yawa halitta ne na Ubangiji subhanahu wataala Allah ta'ala mai iko ne akan komai to shi ya halicce su kuma shi yake azurta su a cikin suratul hud yace wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin babu wata dabba a bayan kasa face Allah ta'ala ne yake azurta ta duniya mai tafiya a bayan kasa yana cin arzikin Allah ne Allah ya san inda yake zaune a nan kuma ya san me makomarsa ya san inda yake zaune a duniya ya san makomarsa a lahira ya san inda yake zagaya ya san inda zai koma inda dare masa Ubangiji ta'ala ya rubuta wannan a cikin lauhil mahfuz to haka nan Allah ya yada wannan halittan kamar yadda muke ganin mutane Allah ya yada su a duniya wa bassa fihima kaseeran wa bassa fihima rijalan wa nisaan وَمِنَ يَا الَّذِينَ آمَنُوا يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ وَذَاكَ هَكَ أَلَّا يَأْتِيَ مَذَا دَيْوَا مَاتَ مَا وَاتُ أَنْهِن دَيْوَا أَبَايَن قَسَا تو بنجي تعالى شينه مي wannan halitta sannan kuma yace in ya ga dama kuma zai tattara su auri guda ranan alkiyama yazo ya hada su kowa da kowa da na farkon da na karshen قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. أريد قطع. دع زوجها رأسي دون أني واتو أني تاشن على الجيان. ينزو أنا واسع الدنيا. ونينا أمريكا ونينا رايش ونينا تشاينا ونينا إنجلا ونينا فرنسا ونينا جامني ونينا نيجيريا ونينا نيجر بوركينا فاسو. قاسونا دي كاسا شبا ياكا. أنا واسع. أمارانا الجيان ما سيا زوجها رأسو أوريد. دع. إتتشي برباجي الجيان. أما أنا تارو ياكي تارو. غسيا. yanzu ko mutanen gari ɗaya ne suka zo suka haduri ɗaya kake gani ballantana a ce duk mutanen duniyar nan su zo su haɗu a wuri guda wannan taron abin tsoro ne abin tsoro ne mutum ya ji tsoron wannan ranar ya tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala sai Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir وما أنتم بمعجزين في الأرض
وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وبنجي تعالج وما أصابكم من مصيبة دو أبون دي ساميكو نوتا مصيبة نواني بلائي جرباوا نيموا تلوتي ميزاناني چوتتوكا النوبة تعدنشي دساتا غوبرا حسارا دوكيا دا أبون دي ساميكو نواني أبون فبما كسبت أيديكم أبون دا هنى ينكو سكا سرورو تاني واتو دا سببين أبون دا هنى ينكو سكا أيكا تاني شيني سببين سابوا الله دا كوكي نيجاوهاكا دا با سابوا الله الله بزي جربيموا وسابون الله من يجامنا ونن ويعفو عن كثير كما الله تعالى يا في ديوما ذا زي كما مد دك اللي فوقكم ذا من دقي ذا هلكا دو أبن ذي سامو دان أدن سي كما يزوا على اللي فوقكم سام ميني و الله نيجر بيني دوانا مي مكي و الله نيجر بيني دوانا إنكم من تنا ذا مغاني أكوي ما سو زنا أكوي ما سو لوادي أكوي ما سو ساتا أكوي ما سو شركة كلا كلا هو هذا إلين سابون الله ديكي فكذا سي أتوبة كما إذوا على الله تعالى إذن أن توبة كما الله تعالى سي أوكي من ونن بلائي وقل تستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمجدكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا دني إمومي الله تعالى دي سوكر منا إذن من توبة من كما إذوا على الله سبحانه وتعالى أما ما تكر منا دمو دمو تكين وإن اللي ففكان فكما الله تعالى بعضي دين جرب مبا دون إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إنكو كتشنجا الله سي تشنجا أما ما كتشنجا بعد بزي تشنجا مكوما سوى داك مكوما إذوا قال الله تعالى منيمي الله تعالى مدو إن مدقو إن مصيب وتونا كون فدين الله تعالى ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة يتي ويعفو عن كثير الله ما ينا يافي الديوة يتي دا زي كاما mutane da irin laifuffukan da suke yi da ba za a bar ko mutun da ya ba a bayan kasa ko mutun da ya ba za a bari da mutane za su shiga masifa da bala'i da tunin an gama da mu to kaga laifuffukan mu su suke ja mana a hakan ma Allah yana daga mana kafa yana yafe mana hadisi ya tabbata a cikin sahih al-bukhari manzala sun ce wallazi nafsi biyadihi ma yushibu al-mu'mina min nasabin wala wasabin wala hammin wala huzun إلا كفر الله عليه بها من خطايا إلا كفر الله عنه بها من خطايا حتى شوكة يشاقها من أسمع تنارن إذا وندرين أيك هنون سبعة مصيفة ذات سامو متون نوى هلا كورش اللافيا هو بك إنتكي هو باتر ري فاتي الله كان كريم سلي فكان سد سبب وانا حرك أيا ذات سوكيش كنا اللي في النجاة الله جربيك إن تكون يجربيك سيئة في مكان اللي في shikenan wani an bar shi ko tuban bai zai yi ba bai zai istighfarin ma sai Allah ya jarabe ka don ya yafe maka matsalolin ka saboda haka duk bala'in da ya sauka da sawabin laifuffukan mu mu tuba mu koma zuwa ga Allah ta'ala mu jazanci istighfari mal ladzi mal istighfara ja'ala Allah lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja duk wanda ya jazanci istighfari tuba ga Allah ta'ala Allah ta'ala zai ya yi masa duk wani bakin cikin sa kuma zai fidda shi daga kowane kunci zaka samu fita a duk kuncin da ka shiga to ka koma zuwa ga istighfari astaghfirullah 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 wa atubu ilai idan kana wannan to duk damuwoyin ka Allah zai yafe maka zai yaye maka saboda dama matsalolin ka ne suka ja wannan tunda ka tuba daga laifin sai Allah ya yafe maka shikenan sai Allah ya yaye maka wannan masifa ne sai ubangiji subhanahu wataala ya ce min وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير بنجي تعالى وما أنتم بمعجزين في الأرض هو فبراكو قجية دا الله أبا ينقصابا واتبراكو سيري وألا با الله يكاسا كاما قوا الدنيا متيا كان يلي فيه قدو أرسين إنديكي amma lahira ba wanda yake sai kubucewa Allah ko anan duniya ba kai saka kubucewa Allah ta'ala wa ma lakum min dunillahi min wali ba ku da wani majibinci in ba Allah ba wala nasirin ko mai taimakon ku saboda haka ba inda zaka gudu ka samu tsira Allah shine majibincin al'amuran bayin sa kuma shine mai taimakon su idan Allah bai taimake ka ba mai taimakon ka
in bai jibinci al'amuranka ba ka tabe duk wanda yace wai zai yi maka komai ƙarya yake yi Allah shine mai komai ba zai iya maka ba so a koma zuwa ga Allah ta'ala tunda ba za ka iya kubucewa Allah ba sai ka maida lamarinka zuwa ga Allah ta'ala ka tuba ka koma zuwa gare shi domin ya jibinci al'amuranka ya taimake ka yayi maka damuwoyinka sai Allah ta'ala ya ce ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير وبنجي تعالى ومن آياته إن هذا قتكين آيوين الله ألامو دسكنون حكمة صدى إيكونسا الجواري جراجين روا في البحر دسكي ياو أسمان كوجي كل أعلامي كما من يمن يندوازو وني جرجين كغانشا عني باكي نزلاكا توني كاتون دوز إن إرين دواز عند أكي وتوا أهنيان wani zaka dauka wata unguwa ce ko wani babban gida ne aka ajiye har da benaye a jirgin ruwan ciki da falo da beni da komai da komai idan ka ganshi akan ruwa to amma haka yake yawo akan ruwa din ba zai nitse ba da mutanen da ke cikin sa da kayan da aka dora masa kuma duk girman sa nan ina zaka ajiye shi a bakin kogi in dai ba daure shi kai ba to ruwa zai tafi iska za ta tafi da shi sai kaga yana ta tafiya kawai ta tafiya in mai jirgin ruwan ya sake to jirgin sa zai bata saboda haka sai an samu igiya an daure shi da wani turke a bakin kogi to sai ya tsaya nan ne iska bare ta fi da shi kuma sai a dora masa passenger a dora masa kaya kuma sai ya tafi wanda kai kuma yanzu in an kasa nauyin jirgin nan dubu baka kai kashi ɗaya ba makila inda za a jefa za a ajiye ka inda aka ajiye jirgin ruwan nan nitsewa za ka yi kawai sai kenan sai dai ka kama habu kana shan ruwa sai an zo an cece ka amma jirgin ruwan kuma da kayansa da komai yana saman ruwa ba zai nitse ba wannan ikon Allah ne in ba Allah ba zai rike shi to Allah da ya rike jirgin sama a sama ba ma ruwan a ƙasa da fasinjan da kayayyakinsu ya fire sama kawai ya yi ta tafiya yana ta tafiya tafiyan awa 11 ko sama da haka a kan iska kawai yake tafiya in ya tashi sauka kuma sai ya sauko ya zo ya jira a kan ƙasa ai wani yafi abin mamaki akan jirgin ruwa ko don jirgin ruwa yana haɗe ruwa yana ta haɗe da ƙasa ai amma jirgin sama kuma ƙasansa iska samansa sarari kawai sama sarari ƙasa ba komai ba abin da ya tokare shi ya yi tafiya na awanni a tashi ai ta harkoki a cikinsa a je ban daki a dawo a je ka gaisa da wannan ka dawo a kawo maka abinci ka ci a zo a tattara kwanukan ka je kai wannan magana a miƙo min kaza a ban kaza ku yi ta hiran ku a ciki kuma a sama kuke ba abin da ya tokare ku kuna tsakanin sama da ƙasa wannan ikon Allah ne Allah bai bada misalin jirgin sama ba saboda a lokacin ba jirgin sama amma ya dai ce mana wa yakhluqu ma la ta'lamun zai halicci abin da ba ku sani ba daga a baya kuma ya halitta to kaga wannan ikon Allah kenan jiragen ruwa kaman duwatsu kaman manya-manyan duwatsu amma yana tafiya a kan ruwa in ya sha yuskinun riha Allah ta'ala ce in ya ga dama zai dakatar da iska sai iska ta nitsu ya zama ba ta kadawa fa yazlalna sai jiragen ruwan su yi ni rawaki da suna kwance ala zahari akan bayan kogi ba za su iya tafiya ba in ba iska jirgin ruwa bai zai tafi ba yana tsaye a inda yake kawai kenan iska ne take jansa iska take tafiya da shi Allah ya ce to in ga dama sai tsaye da iska in ga ina za ku je ku gama lodin ku jirgin ku yana tsaye ba inda zai je ba wani inji da zai tafi da shi tunda babu iska bai zai je ko ina ma to ka kenan Allah ta'ala shi ke tafiyar da jirgin inna fi zalika laayatin lalle a cikin wannan akwai ayoyi li kulli sabbarin ga dukkan mai hakuri shakuri mai godewa Allah ta'ala ayoyi ne na ubangiji ta'ala amma wani sai ce maka shi yana tsoron ma hawa jirgin sama din kar ya fado yana tsoron hawa jirgin ruwa kada ya nitse yana tsoron hawa mota kar ya accident to ai Allah ne yake rike da su shi yake hana su accident ya ga dama kuma sai ya sa su yi accident shi dai sa su tafi ya ga dama su tsaya su kasa tafiya ba gaba ba baya au yubiquhunna
ko kuma Allah ya nitsar da jiragen ruwan ya halakar da su bima kasabu saboda sabon Allah da masu jiragen suka yi wayafu an kathir kuma yana yafewa ma da yawa mi ta ya zai halakar da su shine ya sake iskan ta zama mai karfi in iskan ta yawa kuma to jirgin ruwan watsalawa zai mai tafiya jirgin ruwa ba son iska ba ya so ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن بعد أبونا مكتون يكي بوري دي ساوما جرغين روا إسكا تنا غدو تنا بي بي تاوائين دي جرغين روا باياسو لا غينا تنغد ينا تنغد تو أكا جرغين ساوما باسو إسكا ميتاناني باياسو سا غين أنا روا دي إسكا جرغي باسو قا إنا وانس على وزي مي إسان ساوا چان ساوما ما أكوني هدري دي إسكا سيكا غينا غر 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 ينا غر غدا cikin kai durarwa kaga kaman za ku fado a taura bin sai kuma an haye kuma in an zo kogi malan za a tsallaka maliya in akwai tururin ko kaga jirgi yana gagargagare yana ta gargada kaman za ku fadi in baka san yau kace kai wannan pilot din bai iya tukin bai iya tukin jirgi ba to Allah ne yake girgiza shi kaji hanjin cikin ka na girgizawa ne jarrabe ka amma sai daidaita shi kuma in ya ga dama to annan ai ikon Allah ne idan ya ga dama ya tsaye da iska ba inda za a je in ya ga dama iskan ya karfafa ta a je kuma a halaka a shiga cikin damuwa da tashin hankali to ubangiji ta'ala a hakan ma yana yafe mana zunubanmu ne ma ga dama da saumin zunubanmu zai halakar da duniyar nan gaba daya a lokaci guda da Allah ta'ala zai kama mu da dukkan laifuffukanmu da ba wanda zai rage a duniya kowa da ya halaka kawai sai dai yan yara kanana wanda su kai su laifi ba sai ba so so sun gwada su halaka in ba manyan yaran da su halaka idan dai Allah ta'ala in ya ga dama ya tsaye da iska jirgin ruwa bai zai tafi ba in ya ga dama ya sake iskan da tsaka karfi jirgin ruwan ya je ya dungura ya je ya wantsula ya kifar da mutane saboda haka rahamar sa ne ta sa yake aiko iskan daidai gurgudo kamar yadda ruwan sama rahamar sa ne ta sa yake aikowa daidai gurgudo gurgudon bukatan mutane in an ki ayi ruwa halaka idan an sake ruwan da karfi da yawa ya dade yana yin ma halaka duk gidaje za su kama rushewa mutane za su mutu so Allah yana ba ruwa gurgudun yanda za a iya gurgudun bukatan mutane saboda hikimar sa da rahamar sa sai Allah ta'ala ce mai wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis ubangiji ta lace wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina muna yin haka domin wadanda suke jayayya a lamuran ayoyinmu su san malahum min mahis ba su da mabauda ba su da wurin gudu in jirgin ruwa kama tangal tangal ka san ba inda zaka je halaka ne kawai sai dai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wato don kafirai su sani masu jayayya da ayoyin Allah suka wanda suka ce ba su yadda Allah ne ya saukar da ayoyin ba ba su yi imani ba don su san cewa ba yanda za a yi su gudu in Allah ya aiko azabansa ko a nan duniya ko a lahira ba su isa su guje wa azabar Allah ba idan Allah ta'ala ya kada iskansa a kogi a lokacin da jirgin ruwa yake tsakiyar kogin iska ta rufe su mai karfi ta ko ta ina to a lokacin kafirai za su gane cewa fa babu mafaka sai zuwa ga Allah babu abun bautawa da gaskiya sai Allah a lokacin za ka ga suna tsarkake masa ibada suna roƙonsa sun yadda duk abun da suke bautawa ba Allah ba ya bace musu kai ba yaren su ma sai ubangiji subhanahu wataala kamar yadda Allah ta faɗa cikin suratul ankabut yace fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhrisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barr idza hum yushrikun idan suka hawo cikin saman kogi da jiragen ruwan su ya kama tangal tangal suka ga alaman za su halaka da su nitse a kogi jirgi zai kife da su sai su kama addu'a suna roƙon Allah suna tsarkake addini don shi suna da ikhlasi a lokacin Allah kawai suke roƙo idan Allah ya ji tausayin su ya dakatar da iskan ya daidaita jirgin ruwan ya tseratar da su suka gangara har suka fito waje suka kama hanyar gida sai su koma suna yi wa Allah shirka saboda kafirci to haka dan adam yake lokacin da ya shiga masifa ya dinga mararecewa Allah ta'ala ina roƙon Allah ina wayyo Allah wayyo Allah wayyo Allah nan Allah ba shi lafiya kuma sai koma sabon Allahnsa kawai ya manta da Allah
shi yasa mutai je lahira yace a dawo da shi duniya Allah ta'ala yace ba za a dawo da kai ba don ko an dawo da kai zaka sake koma ai a duniyar ma ana jarrabanka ka koma ga Allah in an yaye maka masifan ko sai ka koma ruwa ka kama saba wa Allah ta'ala saboda haka walau ruddu la adu limanhu anhu wa innahum lakazibun in ka koma ma an dauke maka zaka sake koma to wannan shine halin dan adam fa shi sai ya ga wahala yake tare da Allah in aka dauke masa wahalan kuma sai ya koma ya tashar holiyansa ya tashar mensa ubangiji subhanahu wataala yana jaraban bayansa don ya ji kankan da kansa su koma zuwa ga Allah amma koma wanda ba za ka saki dawowa ruwa ba kuma ka ci gaba da yi wa Allah ta'ala da'a ka ci gaba da tuba to nan ne za ka kai labari mutuwa ta dauke ka haka shikenan ka tsira duniya da lahira sai Allah ta'ala ya ce فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون Ubangiji ta'ala ce wa fama utitum min shay'in duk abin da aka bako na wani abu na abun duniya ko mai yawa ko mai kadan ko wace irin daula kuka shiga famata'ul hayatid dunya wannan dan jin dadin rayuwar duniya ne dan kadan ul mata'ud dunya qalilun dan kadan ne bai kai ya kawo in an kwatanta shi da lahira saboda haka karka rudu da abin da kake samu na duniya wa ma inda lahi khairun abun da ke wajen Allah ne kyakkyawan sakamako da ya tanada wa bayinsa na gari shi yafi alkhairi wa abqa shi yafi wanzuwa lil ladina amanu wa inda suka yi imani wa ala rabbihim yatawakkalun kuma suke dogaro ga ubangijinsu ka nemi lahira karka damu da duniya duk abin da za a baka a nan duniya dan kadan ne na lahira shine yafi alkhairi kuma shi yafi wanzuwa kamar inda Allah ta ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa kuna fifita rayuwar duniya ne akan lahira amma ku sani lahira ita tafi alkhairi ga wanda ya imani kuma ita tafi wanzuwa jin dadi ne wanda baya karewa har abadan abadan amma na duniya wanda zai gushe yanzu nan kana rayuwa ma sai kare ya barka in bai kare ba kuma zaka mutu ka bar shi to rayuwar lahira ita ce wato ainihin rayuwa wanda take mai kyau Allah ta'ala ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatirin muqantarati من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن الماء أنك وتعمتاني سم وتوماتا دوكما إعياء دوكي أنا تعبر كدي دنك ضروري شانو تماكي أمباني غونا جدا جي موتوتي بيلاي غونا كي دو أنسا متون سم وإن أبو بوان أما لا ذلك دو أنا جنداني رأي والدنيا ني taka Allah ta'ala shi yake da kyakkyawan makoma na lahiran yafi wannan kuma shi mai kyau ne ma ba a kosa da shi bai da matsala kuma har abadan abada baya karewa don ka da hankali ai na lahiran zaka fifita ba na duniyan ba almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairum inda rabbika thawaban wa khairun amala da kudi da yaya duk ado ne na rayuwar duniya ayyuka nagari wanda za su wanzu ka je ka samu ladan har lahira su suka fi kyakkyawan sakamako su suka fi cancantan kai buri shine mafi kyawun burin da dan adam zai yi kaga kana sallah kana azumi kana sadaka kana zikiri kana karatu alqur'ani ana garin ka a wuraren addini kana zuwa wa'azi to wannan shi yafi alkhairi akan duk wani abu da zaka samu na wato ainihin rayuwar duniya saboda ka rayuwar duniya ba komai bane Allah ta'ala ya ce lahira tafi ga wa'inda suka yi imani suka dogara ga Allah wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu ka tinkari ayyukan addini ka dukufa akan su kai tawakkali ga Allah duniya ka neme ta daidai gurgudo kai tawakkali ga Allah me kenan zaka je ka samu lahiran ni'ima ce wanda ba ta karewa wannan shi fi alkhairi akan shagala da duniya sai Allah ta'ala ya ce والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم
ومما رزقناهم ينفقون. وبنجي تعالى والذين يجتنبون كبائر الإثم مؤمني وان دسك دوغرا غا الله تعالى سوني ودندا سكي نيسانتا منيا منيا ليفوكا والفواحش دا الفاشا واتو حد قنانا ما سنا نيسانتا منيا ليفوكا دا قنانا وانا سوني ما سو تصورون الله كينا واذا ما غضبوا اذن سكي فشي سبود وني ابو دا اكا مسو يغفرون سيسو نينغا غافرتاوا يغفرون سيسو نينغا غافرتاوا idan ka musu abin da ya bata musu rai sai ce sun yafe maka sai sun yafe maka to wannan sifofi ne na masu tsoron Allah nisanta manya manya laifuffuka da kanana da alfasha khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuka ka nisanci manya manya laifuka da kanana wannan shi ake cewa tsoron Allah saboda haka ka ji tsoron Allah بنجي سبحانه وتعالى يا حرمت الفاشا يا حرمت ليففك من يدك أنا أما أنا أكتي كبائر الإثم سواء ليف وني يافي وني إذا أنت كبيرة شيني ما فيه حد في الدنيا أو وعيد في الآخرة إما أما يتي شيني وند الدنيا ليف إن الدنيا أن أنت أنك يشغى حد إن ذا مكا ذا ينك مكا هنو كذا مكا بلالة 80 كو بلالة 40 كذا أكشيكا ko za a jefe ka ko bulala 100 to wannan shine ake cewa kabira idan baka nisanci wannan ba to zaka halaka a lahira Sheikhu Isami Taimi yace ko kuma aka tsine wa mai yin wannan laifin aka ce an tsine masa ko aka ce bai da imani in yayi to shi ma babban laifi ne ma fihi haddun fidduna aw tawa'udun bi ukhra wa sinku bura ala nasfi ahmada wa zada hafidul majdi aw ja wa'iduhu بنفي لإيمان ودعن معبد يتي دو أبن دا ينكي الدنيا ذا أما كهدي تو من ببالي فيني كمان ساتا كمان زنا كمان شنجيا كمان كزفي كمان كسانكي وكما أكتي أقوي وعيدي على هرا أقوي نركونا عذابا كما إن الله لا ينظر إلى من جر ثوبه بطرا ألا باك اللو رحمة قوان دي كي جنتو بافين سسبو دي جرمان كي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم duk wanda ya kisan kai da gangan sakamakon sa wutan jahannama babban laifi ne shine wa'idi ko kuma Allah ya tsine wa wanda ya wannan abun kamar la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard Allah ya tsine wa wanda yake cin iyakan gona ko fili kaga babban laifi ne la'ana Allahu al-washima wal mustawshima masu tsatsaga fiskan su wai don ado Allah ya tsine musu da masu tsaga da wanda ake tsaga da masu karin gashi da wanda ake karawa gashin duk Allah ya tsine musu da masu fidda wushiriya da masu ko aske gira duk Allah ya tsine musu kaga manyan laifuffuka ne kenan ko kuma aka kore wa mutum imani kaman wallahi la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu duk wanda makwacinsa bai amince wa shari'insa ba bai da imani ma'ana duk mai cutar da makwacinsa bai da imani cutar da makwaci manya manyan laifuffuka ne babban laifi ne duk laifin da aka ce in kai shi baka da imani to babban laifi ne to mutum ya nisanci wannan kuma ya nisanci hadda kananan su ma sun hadu da su halakar da kai duk laifuffuka ne sun suratul najmi ubangiji ta ala ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'ira al ithmi wal fawahisha illa laman inna rabbaka wasi'ul maghfira Ubangiji ta Allah ce shine yake da mallakan duk abin da ke cikin sammai da ƙasai don ya saka waɗanda suka yi munanan ayyuka da mummunan sakamako ya saka waɗanda suka kyautata ayyukansu kuma da kyakkyawan sakamako ita ce aljanna to masu kyautata ayyuka wanda sakamakonsu zai zama aljanna su ne masu nisanta manya-manyan laifuka da alfasha ba sa yi laifi illa lamam sai ƴan ƙananan ma da sun yi za su tuba Ubangijinka mai yalwan tuba ne to kaga idan mutum baya nisantar manyan laifuffuka shine fasiki kenan babban mujrimi kenan ƴan ƙananan kuma wanda annabawa ne kawai suke kubuta ba sa yin su to da yayi zai tuba ƴan ƙananan irin wata mata ta zo ka dan kalle ta ba an ce kai bane shi ma laifi ne amma in ka dawama kana yi ya zama babban laifi dole ka tuba izuwa gare ka izuwa ga Allah daga wannan laifin
saboda haka mu'mini sune masu nisantan manya manya kuma da alfasha shine zina da bakaken maganganu da ashar da ainihin batsa duk ba sa yin wannan su dai sai dai yan kanana wanda ba za a resa ba tsautsayi kan sa su fada ba wanda zai ce ba laifi sai dai annabin Allah kullukum khata'una wa khairul khata'in tawwabu dukkanin ku masu laifi ne mafi alkhairin masu laifi sune masu tuba idan ma kananan kake kana ka kiyaye manyan Allah yana gafarta maka manyan da sababin ai kananan kai da sababin ayyuka da kake na alkhairi innal hasanati yuzhibna sayiat kyan ayyuka suna tafiyar da kananan laifuffuka manzon sun yace as-salawatul khamsu wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha shunibatil kaba'ir salloli biyar juma'a zuwa juma'a ramadan zuwa ramadan suna kankare laifin da aka yi tsakanin su in an nisanci manya amma in baka nisanci manyan ba za a yafe maka kananan ba sai a hada da manyan da kananan duk a kama ka da su don ba amfani yayi maka yayi abin nan yafe maka kananan don manyan ma kawai sun isa su halakar da kai to idan ka nisanci manyan laifuka sallolinka da kake guda biyar suna kankare maka kananan da sallan juma'a da azumin watan wato ainihin ramadan duk Allah ta'ala zai kankare maka su sai ubangiji ta alace wa idza ma ghadibu idan suka yi fushi hum yaghfirun su fa gafartawa suke yi su bayan Allah na gani mutum ya zage ka ka yafe masa ci maka mutunci ya zadunce ka ya taka ka yi maka abin da ba daidai ba ranka zai baci tunda kai dan adam ne amma sai ka yafe sai ka yafe kamar yadda manzala sasuma yake yi wato dabi'an su shine yafiya Aisha radiyallahu anha kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito tace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man taqama li nafsihi qattu illa an tuntahaka hurmatullah manzala sasuma bai taba ramuwa don kansa ba wai a masa wani abu na laifi ya rama sai dai in an taba alfurman Allah in an taba addinin Allah to wannan kam sai inda karfin sa ya kare amma din shi ka taba sai yafe maka sai yafe maka to kaga irin wannan dabi'an sai an gani mai yinta duk zaka kaman zaka kaskanta ne in baka rama ba sai sa zo hadisi ma na qasa malu min sadaqa wa ma zada Allahu 'abdan bi afwin illa izza in ka bada dukiyan ka ba tauyawa indai ka ba sadaka ba wai ruguwa take ba daduwa ma take Allah baya ba mutum afwa fati ya kara masa izza in kana ganin kaskanci ne sai Allah ya dauka ka da sababin wannan saboda haka ubangiji subhanahu wataala yana kiran mu zuwa ga afwa yana kiran mu zuwa ga wato ani mu yafi ina ji anan ne muka karanta a can bako idfa billati hi asan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hami wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hazin azim amma mummuna kai kai kyakkyawa ba kowa ne zai iya ba sai mai hakuri sai mai babban rabo amma da za kai kowa sai ya zama dan uwanka mutun yayi yayi din ka kin fushin ka yafe din dole ya saurara maka sai ubangiji ta alace wallazina stajabu ko wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu ssalata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون وبنجي تعالى والذين استجابوا لربهم سنة واند سكا أمسا كيران وبنجي جنسو الله يتي سوزو سي توحيدي سكا تي لبايكا سن أمسا وا الله فوزو كوي سلا سن أمسا دق أبن دا الله يتي سي سناي ku yi imani da annabawa na suka ce mun yi imani ku yi imani da alqur'ani mun yi imani da alqur'ani wannan sune mu'minai na gari wa qamu salata suka tsayi da sallah suna yin ta akan lokaci da farillanta da ainihin rukunninta da shuruɗinta wa amruhum al'amarin su shura bainahum shawara suke a tsakanin su suna da yawan shawara wannan ma siffa ce mai kyau ta mu'minai in za ka yi abu kai shawara wa mimma razaqnahum yunfiqun kuma suna ciyarwa daga abin da muka azirta su da shi duk abin da muka azirta su da shi suna bayarwa fi sabilillahi wato su ba marwata bane Allah ta'ala ya ce su wayannan mu'mine bayin Allah na gari sune wanda suka amsa kiran Allah suke tsaye da sallah ita ce azamul ibadat ibada da tafi kowace girma ita ce in ta cika Allah ya karbe ta sauran ayyukan ka zai karba
in bata cika ba amiyar maka da sauran ayyukanka ba za a karba ba ranar lahira ita ce wanda in ka jizimce ta za ta gyara maka alakanka da Allah za ta hana ka alfasha da munanan ayyuka Allah ta'ala ya ce wa amruhun shura bainahum al'amarin mu'minai shawara ne a tsakanin su ba sa kullo ne abu face sun yi shawara a cikin sa sai sun yi shawara kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratu Ali Imran yace wa shawirhum fil amr kai shawara a cikin ka shawarci sabbanka a cikin al'amuran ka ya rasulullah fa iza azamta fatawakkal ala Allah in ka himmantu zaka yi kuma ka dogara ga Allah to manzala sasama shi da kansa an ce ya shawarci sahabbansa kaga shawara tana da muhimmanci aka ce sahabban ma al'amuran su shawara ne a tsakanin su to kai me yasa ba kai shawara ba a duk mai shawara al'amuran sa ba sa baci sai dai in baka shawarci wanda ya dace ka shawarta ba amma in wanda ka shawartan wanda ya kamata ne to al'amuran ka za su tafi daidai yanda ake bukata ko ne abu da wanda ake shawarta wanda abun ya shafa wanda ya san kan abun wanda zai maka adalci a wajen shawara to sai shawarin ya tafi yanda ake so ya zo a hadisi ma khaba man istakhara wa ma nadima man istashara duk mai istihara baya tabewa mai shawara kuma baya yin nadama baya nadama in dai kai shawara to al'amuran ka za su tafi yanda ake bukata ubangiji ta'ala ya ce walladina iza asabahumul baghayu sune wa'inda in zalunci ya same su hum yantasirun suna daukan fansa suna magani wanda ya zalunce su to wannan kuma ana nuna cewa gurzantaka ka zama jarumi dabi'a ce mai kyau ka siffanto da sifa ta shaja'a wato kana hakurin kana hakurin amma in abun ya zama walakanci fa da renin wayo da cin mutunci da neman a gabayanka to sai ka dauki mataki ko don ka taka masa birki idza qila hilmun qul fa lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahlu idan an ce hakuri to kace hakuri yana da muhallinsa hakuri ba a muhallinsa ba wauta sunansa wauta kenan duk inda ake cewa kai hakuri kai hakurin nan a muhallinsa ake magana amma in aka zalunce ka kuma zaluncin zai ci gaba har ma za a gama da kai to nan kuma kana da iko rama ka rama kawai shine Allah ya yabe su idan an zalunce su suna daukan fansa to da aka ce ka hakura ba mutum yau zai mare ka kai shiru gobe ya naushe ka kace ka yafe jibi ya zo ya harbe ka gata ya zo ya taka ka ya bula maka kasa ya tofa maka yawo haba kai dabba ne ai dole ranka ya bace dole ka dauki mataki ba a yadda ka walakanta haka ba almu'minu la yuzal mu'mini ba daukan kaskanci mu'mini yana da izza to kaga kenan ba sa bari a walakanta su amma hakurin da in kai za a ce ka kyauta ba kaskanci shikenan sai ka hakura to mu'mini ba sa yadda da daukan kaskanci mu'mini ba daukan kaskanci idan wani ya zalunce ka ya rena maka wayo ya maka ta'addanci ya nuna maka zalunci na renin wayo in kana da daman taka maka birki ka taka masa kawai ka taka masa e mahallinsa ne zai wuce gona da iri to in ya maka gobe ma zai dawo kan yan uwanka sai ya gama da ku gaba da yanku kenan ba shi yasa aka kece reni tsakanin musulmi da kafirai ba a yakin badar daga nan kafirai suka daina rena musulmi ka kai ma abin ya yawa sai ka taka masa birki ka nuna masa bai isa ba kaga jaruntaka kenan ana son mumin ya zama jarumi amma in inda kai afuwan za ta zama alkhairi ba walakanci shikenan sai kai afuwan mana ai manzala sama shine wanda yafi kowa afuwa wani ya zo ya same shi an dawo daga yaƙi yana kwance a gindin bishiya ana hanyar dawowa sabai suna can kowa kama wata bishiya yana futa wani ya zo ya zare takobin manzala sama ya daga ya nuna masa manzala ya farka ga ana tsaye a kansa da takobi yace man yamna'uka minni wa zai hana in kashe ka yake ga manzala sama manzala sama yace Allah Allah ne zai hana ka kashe ni shikenan kawai sai hannun sai kama rawa sai takobi ya fadi sai manzo sama sai ya dauka ya nuna masa takobi yace to kai kuma wa zai hana in kashe ka ba da tawakkali bare ya ce wa Allah ba sai ce kun khaira akhirin ka zama fiyayyen mai riko ka zama mai afuwa kai dama an san ka da afuwa kai afuwa sai manzo Allah ya ce je kana yafe maka sai ya kira sabban sai ya ce to ga abin da ya faru wannan mutum ya dauki takobi na ne ina bacci ya nuna mini yace wa zai kashe ni wa zai kare ni nace Allah takobin ya faɗi a nusa ni ko da na nuna masa na cewa zai hana shi ya ce in masa afuwa wa zai hana in kashe shi ya ce in masa afuwa na ce je kana maka afuwa ya kama hanya kawai ya kama hanya sai ya juyo kawai ya ce ashhadu an la ilaha illallah
واشهد ان محمد رسول الله سي مسلمن تكوي كاغيري وانا عفوا تنا ده مهمانتي تجاو الخير ديوا amma irin walakancin da zai hana ka yin addinin ka ma baka isa ka fito masallaci ba kana tsoron wani zai buge ka a hanya a'a ka kecire ni kai maganin sa kawai kai maganin wannan renin kawai ta yanda in ya hango ka sai zuciyarsa ta tsinke ka je kai sallan ka ka dawo ka je wajen tafsirin ka ka dawo kai tafi harkokin ka ka nemo iyalenka abinci ba tare da kana cikin tashin hankali da fargaba ba to ka zama jarumi kenan dama kuma tsoro haramun ne a musulunci sai dai in yin kare sa yanda zaka yi ne ya zama lalura ana neman tsari daga tsoro ka zama jarumi haka ake bukata nan ne addinin ka zai tafi daidai rayuwarka ta tafi yanda ake so shi yasa Allah ta'ala a gaba yace wajaza'u sayyi'at wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور وبنجي تعالى وجزاء سيئة سيئة مثلها ساكمكم ممونة ممونة إرنتا إن وني نوشيكا كنوشيشي نوشي دي إن ديما كنوشي دي إن نوشي بيو كما سنوشي بيو إن يماريكا كماريش إن يهربيكا كهربيش to kaga wannan wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha kenan ya maka abu mara kyau kai ma ka masa mara kyau irin sa wannan ya halatta ramuwa halal ne ramuwa to amma kuma faman afa wanda ya afuwa wa aslaha ya gyara ya yi sa ya yi sulhu tsakanin sa da dan uwansa fa ajruhu ala Allah ladan sa yana wajen Allah duk da kana da ikon ramawan kuma ba can a can ba an ce abun nan wallazina idza asabahumul baghy hum yantashirun ba in an zalunce ka zaka iya rama ba to duk da zaka iya kuma kai afuwan kuma kai afuwan wala man sabara tabbaz wanda faman afa wanda ya afuwa wa aslaha ya gyara alakan sa da dan uwansa fajiru ala Allah ladan sa yana wajen Allah ta'ala innahu la yuhibbu zalimin Allah ba son azzalimai masu ketare iyaka azzalimai sune wanda suka fara wanda ya fara tsokana shine azzalimi albadi azlam Allah ba son masu tsokana shine ma'anan inna Allah la yuhibbu zalimin anan wanda ya afuwa zai samu ladawa jin Allah Allah ba son masu tsokana kar ka tsokani dan uwanka amma in an tsokane ka ya halatta karama sai dai kada ka wuce gona da iri shine ma'anan wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha kamar yadda ubangiji ta'ala ne yake fada a cikin suratul baqara faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum wanda ya muku ta'addanci kuma sa gurgurdon yanda ya muku wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in shabartum la huwa khairul lisabi idan za ku yi ukuba ku yi daidai yanda aka muku in ku yi hakuri hakurin yafi saboda haka wanda ya maka laifi ya lata karama gurgudo amma in ka ƙara akan abinda aka yi maka to anan ka yi zalunci shi yasa Allah ta yace innahu la yuhibbu zalimin Allah ta'ala ba son azzalumai wala man intasara ba'da zulmihi dukkan wanda ya dau fansa bayan an zalunce shi ya rama fa ulaika ma alaihim min sabil wadannan ba su da tabba wani tafarki da za a kama su na laifi ba wani tafarki da za a kama su na laifi an maka kai gurgudun abin da aka maka shikenan mutum ya zage ka karama ya buge ka karama amma ba zagi na ashar ba fa ashar kan an maka kai shiru ba yadda karama ba wala tasubbanna adam amma ya aibanta ka kai ma ka aibanta shi karama kenan to in dai daidai yanda ya maka kamasa duka duka takawa takawa turewa turewa to wannan ba kai laifi ba karama gurgudun abin da aka maka amma innamas sabilu kaga hanya ta kama mutum alal ladhina yadhimuna nasa tana kan wanda suke zaluntan mutane wa yabghuna fil ardi suke zalunci a bayan kasa bin ghairil haqqi ba tare da haqqi ba ulaika lahum azabun alim wadannan suna da azaba mai radadi ranan alkiyama wato ɗayan biyu ko in an maka din
karama sama da yanda aka maka to kai azalumi ne mutum marin kai kai kuma ka mare shi ka harbe shi ko naushi kai ya maka sai ka naushe shi ka kara da harbi ko ka tunkude shi a cikin rami ka tura shi cikin a ya marin kai za ka yi gurgurdo yanda aka maka ko ya ce maka shege me magon ka ce shege kai suru sai ka ce masa shege dan cinwa ka kara to kai lefi ka tsaya iya abin da ya maka kawai ba a yadda ka kara ba in ka kara ka zama azzalimi to sauran kuma ba ina bin ka bashi kenan to amma fa wani za ka ga in ya samu dama wai wani ya dan tsokane shi kadan shikenan shi kuma sai ya kwantar da shi ya daina motsi wannan ba daidai bane wannan zalunci saboda kafi karfin sa shi yasa ake so a kai hukuma tayi hukunci daidai gurgurdon abinda aka maka gurgurdon abinda hukuma za ta yi to ubangiji subhanahu wataala ya ce dai idan ka zama azzalimi Allah zai kama ka na biyun shine ya zama dama kai ka tsokana shine ma'anan abun nan wayabghuna fil ardi bin ghairi alhaq ka tsokana ba tare da haƙi ba tare da haƙi shine ba a tsokane ka ba kai kuma kai wa mutum in wanda ya maka ne karama babu matsala amma in kai ka fara to wayannan akwai azaba mai radadi da take jiransu ubangiji ta'ala ya ce wala man sabara tabbas wanda yayi hakuri wan ghafara ya gafarta laifin da aka masa yace ya yafe inna zalika min lamin azami al-umur lalle wannan yana daga cikin muhimman al'amura amma ka laifi ka gafarta kuma kai hakuri baka rama ba kuma ka ce je kana yafe maka wannan yana daga cikin manyan al'amura wanda sai bayin Allah ne sosai masu hakuri suke yin sa masu rabo to kuma haka ake son mutum ya zama hakurin sa yarin jayi fushin sa afuwan sa tarin jayi ramuwan sa sai ta kure maka sannan karama wannan kuma kar ka zama mai tsokana in ka zama mai tsokana ka zama azzalimi dan ta'adda sai Allah ta'ala ya kama ka Allah ya tsare mu da tsarewansa na kare mu da karewansa masu bukata addu'a Allah ya biya musu bukatun suna alkhairi gobe insha Allah za mu rufe tafsiri mu ansa tambayoyin da ba mu ansa ba yau in Allah ya yarda rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.